Right, what you doing here? Mai Hakuri, Kina Sara, Hakuri de Ushi. Right, what you doing here? Kuma ya hankali yake sauyawa. In yau kai ne a gobe wasu za ta nuna wa. Tamkar kujerar aski wani na kai wani na hanyar zuwa. Sai mu bi ta sannu sannu don wata ran za mu rushewa. Fadar rakiya za mu yi tafiya. Ribar mutar ba ta Allah sarki za mu rike. Za mu rike domin mu samu tsira sunnar manzon Allah kar mu saki. Kar mu saki. Wasu na zuwa gurin boka da tunanin na ce. Hei na kabaro Allah kan sarki na malitin. Shi ne dai tilo sarki mai iya yin komai. A gare shi mun yi bauta nasara za mu yi maimai. To know the what I want to put in time and look at the winter. Sit a day with a mumboka, I am about to walk in Mumboka Tata. Say, cheat a samu, gashing back in down beside the Kankanta. Sit a sugar daddy, turn a name and down beside Mumboka Tata. Say that in Uncota can she, the getting sight, you shouldn't talk. I rent it up as you may, I miss a sudden date if you washe gari haka har suka saba yana zuwa jikinta. Babu tuta ba tutarwa da musan ga tana kusanta. Har ma siyo wasa a cikin dajin ta tafiyarta. Wata rana cikin hasa ta tare gashin da musan nan. Ta koma can gumboka ta ce da shi ga mahadin nan. Boka sai dariya ai na kika samu wannan. Sai ta washe bayanin labarin dajin nan. Boka sai shuwe ce kare ki manto wannan. Salon da kika yi domin samu da musallan. Ki yi shakan mijin kiki nan kakarki wasa. Abinci ki girka ki biyayya karki kwafsa. A kwana tashi matan ta gane lagon mijinta. Wanda ta je gunshi shi malami ne ba boka ba. Bi shawarin malam babu batun subu. Babu batun safi bari ya kauce hanyar Allah. Kamilu yan basma yi kira maza da mata ba shagala. Bi sha Allah za mu gari dai.